Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu saurari. Wasu na ta yau daga kuwa akan an canza 1,000, 1,000 an maida ta 10,000 ko kuma waye da waye. To ba haka bane, ba gaskiya bane. Kafin da mu je dai kan bidiyon kai tsaye, ku daure ku danna mana subscribe a wannan tashar tamu ta Ana Tare TV. Da alamar ƙararrawa da shi a in kun samu lokaci. Wato abin da yasa aka canza kuɗi saboda a kama barayin gwamnati da kuma dai waɗanda dai suke dai aje kuɗi, stila kuɗi a cikin su ɓoye a nan su ɓoye a nan, ga kuma ƙasa tana cikin wani hali. Wato dai abin da ya sa aka canja kuɗi kenan. To don haka kuɗi za a canza su ranar 15 ga watan Disamba. Kuma sa'an nan idan aka canza su ranar 15 ga watan Disamba zuwa sabuwar shekara 1 ga watan Januwari kenan za a daina ansa su. To don haka mun fito ne nan faɗi idan da wanda kuɗi yana da kuɗi ko da dai kaɗan ko kuma menene ko kuma dai bai sa su banki ba ya siya ya wannan, don kada an zo yi ma masu kuɗi mai yawa kuma a zo ta shafi har da talakawa. Don wani ma zai ce ne zai yi asusu, ko wani kuma zai ce zai yi zubi ko kuma wani abu makamancin haka, ya zo ya aje kuɗi a zo a canza kuma ya zo kaga dai dole da ya yi asara ne. To dan uwa muna fatan dai wannan bidiyon da ya burge ka, don haka ka danna ma wannan tashar tamu mai albarka ta Ana Tare TV, ka danna mata subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa da lakin. In ka samu lokaci za ka dan iya yin share ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da mun dora. Mun gode, yawa sai an jima.